bauta ka ƙara bani dama alƙalan ina ya rubuta baituka masu ratsa zuciyar bayinka. Ikon ka kagi salati mai tashi da kansa wanda mala'iku za su yi ta kwaɗayin yinsa su yawan adadin girman sunayenka. Idan sun yi salatin ya zamo mun tafai shiga na aljanna, ya hana ido na ganin wutar da za a sa fir'auna, sannan ya zamo mun hanyar da za na zo madinan nan taka. Assalamu alaiki uwata mai share mun kuka, na azima komai na kin aiki kika ɗauka, to don girman ki sa'ara ni daga sharrin sarka. Duk wanda ya tambaya kina bashi sabu dan surukan sashi a bani da dai yadda zan iya ɗauka. Assalamu alaika shugaba kan shugabanni, sallama ta gare ka mai cire mana rudani. Waye san ka wa zai san ka masanin masana, karda na ji ka a jikina da ruwina, ka bani dama na ta yi ma baitika dan girman ka uban dukan wasu masu girma. Ka sa a sa in bo cikin masu yi ma hidima, ko da ce ina ganin ka ko ba na ganin ka. A ce ka kaunar ka ta kyawun kauna, wata ran sai ganni ina ta murna, wata ran sai in ta farin ciki yau ni nake yabanka. Cikin da nake kwaya ɗaya ne, na faɗa ba lalle bane wasu su gane, amma wanda nake dan shi ya san haka. Yau na riga da na ga canjin yanayi, duniya ce take mun juyin juyayi, ga gaibu ta hana ni ganin mai ganinka. Wayo Allah ya zai na san ka masani, ga bayin ma na kasance mai rauni, kuma newa nake da san malamin da ya san ka. Kowa na je wajen sa yaƙi ni ya guje ni, kashi bani da mahaifin da zai rarrashe ni, amma duk ka san menene a zuciyata. Kiran masu kira tafiyar masu tafiya, a salati take kura ƙaryar mai ƙarya, kai ne kawai mai gaskiya kowa ya san haka. Idan da ke kallon mai hannu yake rubutawa kuka yake, zuciyar da ta ɗauki zafi da zabar ta za ta narke, gashi ba ta da burin da ya wuce ta zo gabanka. Har maganar ka haske ne tun ba baske, kana ta bautawa ubangijinka babu sake, har sai da ka gano ƙarshen bautar sanninka. Ina burin a ce ina son wayanda za su zo Madina, gashi bani da hali bani da hanya masoyina, kuma na kasa rike kaina a kanka. Ina cikin wani yanayi mai rikirkitar da tunani, gashi bani da burin da ya wuce na ganni a raudar ka shugaban dukan duka.